rayuwa ta kai ne, tanadi na kai ne, wuta ko aljanna da kai zana je gun Allah. Rayuwa ta kai ne, tanadi na kai ne, wuta ko aljanna da kai zana je gun Allah. Ya rabbul arshi yau ma fa ga wani bawa, ni mai rauni ne, kana me yaban sako ne, kuma gajiyayye ne, rabbu mai tarin zunufai ne, ni masoyin nan ne na ma'aiki rai fansa ne, rabbuna na tuba na fake da manzan Allah. Ki salati kunna ƙarshe sabon tushe, wanzajje kullum mai adazi da yanzu ya kwashe, annabin annabta mai ƙinka ya zama mushe, da tafarkin tsira mai sansa ɗai ya kwashe, tanadin ƙudura ne mai isar da rabbi ya tsara. Rayuwa ta kai ne, tanadi na kai ne, wuta ko aljanna da kai zana je gun Allah. A cikin salatin na roƙi ka sa mabiyansa, a sahabu rasulu dukiya da rai suka basa, a sako mata zubai shehunan mu duk mabiyansu, su Sheikh Tijjani jiyadi da barhama gausu, sannu dai maulaya rabbuna ya ja kwananka. Rayuwa ta kai ne, tanadi na kai ne, wuta ko aljanna da kai zana je gun Allah. Assalamu alaika abin nufi mu fita kun janna, ko da so ko an ƙi kai ne gatan aljanna, ya muradin rabbu wanda ya barka ya sha kuna, kai kadai a isar ka ta mi'ul kulli ya hudina, tanadin ma kai ne da kai za mu je gun Allah. Ya tafarkin tsira kai ka ne bin Allah, sai da kai za a bi shi wanda ya barka ya bar Allah, kau da kuncin kowa yi wa rabbu da bayan Allah, annabin rahama ne kan kowane bawan Allah, shi kadai ne dahir kabuwaninsa tsammani ne. Me isa da isarwa kauni ya isarwa Allah, na kaga ta kowa kai fata ka sai dai Allah, ya karimal kalki ƙarshen zubewar kwalla, rabbu ne ke nunin wanda ya ce da kai ya huta, tanadin ma kai ne da kai za mu je gun Allah. Rayuwa ta kai ne, tanadi na kai ne, wuta ko aljanna da kai za na je gun Allah. Tashi a farka yanzu duniya ta waye, duk wanda ka kama gaba sai yayi maka ta waye, gara uku rahimun me ba wada da iyaye, sai tanka akunsa dan uwa maza tashi ka waye, shi kadai ne dahir kabuwaninsa tsammani ne. Sayyidatun nisa'il alam, Zahra Salma Salima mai isarwa dukkan Adam, umma abiku a huta ku ne ɗaya gatan Adam, umma ku yi mini shaida don kuwa aka yi ni na'ima, na riƙe ƙaunar ku da ku za da tekun Allah. Rayuwa ta kai ne, tanadi na kai ne, wuta ko aljanna da kai za da tekun Allah. San manzan Allah sai da san ahalinsa mu tashi, bari ku ji sirri da duk da kwanna saba fasashi, Alhassan wa Husaini mu kula sa so ku mu tashi, ga alda umma kun ji san su ne imani, duk wanda ya so waso na gaske bai bar ɗanta. Mai motsi daidai ne sanda babu wani mai tashi,
in akwai shi guda ne ku kira shi da rabbul arshi ya daura gamar shi tiriya ba mai shelar shi na saman matsayi ne mai hawa saman al'arshi tun a nan kun ji shi fa bin sa ne bin Allah rayuwa ta kai ne tanadi na kai ne wata ko aljanna da kai zana je gun Allah jagoran kauno har bitan a can na biyo ka sayyade da alamu gatan kowa takenka mai warabbu da bayi wa ya zo shi kan tsararka babu shi wallahi shi kadai a bai laulaka dan lelan Allah shi rabbi yake shelarsa ba a masa kaidi duk ayar da ka riski isar shi me da ɗanɗan matsayi mai hawa saman al'arshi banda shi wade ne a ranar ake shelar shi shi ne ɗaya fardi wanda rabbi ke gaishe shi raƙufu rahimun ba a hawan matsayin shi rayuwa ta kai ne tanadi na kai ne wata ko aljanna da kai zana je gun Allah labbaika rahamar duka ta kasarahu mai daɗin zance fasihul lisani silahu girman kadarinka labbaika gatar ruhu sai da kai zaɓille sansanin samun arwahu sannu hutun ruhu dan Allah bari na anaka rayuwa ta kai ne tanadi na kai ne wata ko aljanna da kai zana je gun Allah ya rasulallahi na tsiri ne dai na ma'aikinka ƙaramin dafa'inka ka da ɗan jalabinka ƙaramin ɗaukinka ka ta kai ni garinka kar ka bar ni da kai da ko da yaushe kai ni garinka ƙaramin arzikinka ka da ɗan ƙaunarka na shaidi ta sanka so na gaske da ba tsararsa rayuwa ta kai ne tanadi na kai ne mutuwa ta kai ne kabari na kai ne tambaya ta kai ne amsa ta kai ne hira na kai ne aljanna ta kai ne jin daɗi na kai ne ka tsaya mini fardi sanda ba gwani bayan ka rayuwa ta kai ne tanadi na kai ne wata ko aljanna da kai zana je gun Allah rayuwa ta kai ne tanadi na kai ne wata ko aljanna da kai zana je gun Allah